ibn taymiyyah rahimahullah maganarsa idan an faɗa cikin maganganu da yawa zaka ga mai hankali yana karkata ga maganar ibn taymiyyah. Me yasa hakan? Saboda Allah ya bashi, yayi don Allah ya dawo da sunansa. Ka duba fatawansa, kaɗan ne daga ɗalibin ilimi na sunna hatta na bid'a da malamansu, wallahi kaɗan ne zaka je gidansu ba ga littattafan ibn taymiyyah ba. Fatawansa kusan duka da sauran littattafai. Saboda haka a Sheikh Muhammad Misali Al-Sami rahimahullah yana cewa yawancin ra'ayin da Ibn Taymiyyah yake dauka akan mas'aloli zaka ga shine yake kusa da daidai. Kuma an ka duba zabin da yake yi in akan mas'ala in ka bincika yana da gaskiya. Ko da ba za ka ji dadin maganar sa a farkon lokaci ba, in ka bincike Ibn Taymiyyah ya fi ka gaskiya cikin lamarin. To taya makaryata za su so shi. Daga cikin abin da yasa muke wannan magana kuma mu gane yanzu hauka da ake a kansa, karere da ake masa, baban zaba ne akwai dalili. Baban zaba ne akwai dalili. Don ya kwakulo asiransu gaba ɗaya ya fallashe su. To amma ka sani addinin musulunci yana da wani lamari. Idan baka taba shi ba, ba zai yadu ba. Amma in ana taba shi zai yadu. Yanzu kaga taban da aka yi wa Ibn Taymiyyah zai sa ɗalibai su fara karanta wane ne Ibn Taymiyyah. Ina ne littattafan Ibn Taymiyyah? Me yasa ake masa haka? Ku sani September 11 da ya faru, da yawa turawa ba sa son karanta musulunci su san me addinin. Amma da aka yi 11 September aka rankayawa addini don a bata addinin. Sai suka ce to bari ma mu karanta addinin da yake koya haka. Da suka bincika suka ga ashe ba addini bane yace 11 September. Anan nawa suka musulunta kuma suke musulunta har yau. Don sun ga cewa an zalunci addinin musulunci. Saboda haka Ibn Taymiyyah rahimahullah yanzu lokaci yayi da ɗaliban ilimi za su nemi littattafansa a karanta. Kuma albishirinku duk maganan da ake faɗa ka Ibn Taymiyyah wallahi kare ta yi muku da hankali. Ɗayan uku ne ko ɗayan hudu ne. Ko dai Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ɗauko maganganu ne na wa'inda suke batattu ya kawo bayanin su a cikin littafinsa don yayi musu raddi. Sai wani ya ɗauko maganan da ya kawo na mutanen banzan na sai ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza a juz'i kaza. Ashe in ka karanta farkon maganan da karshen maganan wani katafaran dan bid'a ne ko mushriki ne, Ibn Taymiyyah ya kawo a gaban yayi masa raddi. Amma shi da yake yana so ya bata Ibn Taymiyyah sai ya zo ya gutsuro magana kaɗan ɗin. Shikenan sai ya ce ai gashi nan Ibn Taymiyyah a littafin sa ya ce kaza, wani wannan ne. Wani na biyu kuma bai ma fahimci wato abinda Ibn Taymiyyah yake faɗa ba. Shi ne ya yi maganan amma ba fahimci maganar ba, saboda akwai da sisa a zuciyarsa, sai ya yi wa maganar gurguwar fahimta, sai ya ci aiga abin da ya faɗa. Wani kuma ƙarya ce kamar yadda yanzu yake faruwa. Wallahi ina tsaye anan kamar yadda ina tsaye akan mimbarin nan na san sai a gaban Allah zai tambaye ni. Ku je ku bincika abubuwan da ake faɗa akan shi. Ibn Taymiyyah ya ce kaza a kaza, Ibn Taymiyyah ya ce kaza a kaza, ka je ka duba. Dazu na faɗa a rediyo na ce 99 cikin maganan zaka tarar ƙarya ce. Ni don ban kula ba bana magana akan irin wannan, in kun lura ban cika magana akan wannan ba. Amma da maganganu suka yi yawa na ɗauko guda ɗaya maganar. An ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza a mujalladi kaza safi kaza, wallahi da naje na bude ba ta da alaka da wajen. Kuma maganan da aka ce Ibn Taymiyyah yayi magana akan hadisi kaza, Ibn Taymiyyah ba akan wannan hadisi yake magana ba. Hadisi suke cewa ya kore din, shi ma Ibn Taymiyyah ya inganta hadisin, amma hadisin da ya kore din akwai wani hadisi da ake kawowa ba wannan bane kuma ba zan faɗa ba. Mai shi ya san wanda nake magana da shi ai ya sani. Saboda haka ni ina so ku je ku bincika duk inda aka ce yanzu alhamdulillah ɗalibai sun tashi. Yara ƙanana almajiran wasu jikokinmu ne a karatu. Ba wai almajiri mu wanda mun karantar da shi ba, almajiri shi wanda mun karantar din. Da zunnan ɗaya yake kira ni a waya, yace malam abun fa ba za mu yi shiro ba, za mu yi naqdi ilmi. Nace daidai ne. An naqdi ilmi ka ɗauki maganar makaryaci ka nuna masa ƙaryarsa bisa dalili. Ka ce kaza a wuri kaza a littafi kaza juz'i kaza, ga littafin ga babin ga juz'in babu maganar a ina ka samu. Ka gani? Saboda haka wato matsayi na malanta ya fi matsayi na cacan baki. Amana ce, wakiltan annabta ne. Saboda haka in mutum zai yi magana ya dubi
abin da zai fita a bakinsa ya san cewa shi abin tambaya ne gaban Allah game da abin da yake faɗa. Amma ina ba da shawarar ɗaliban ilimi su dage da karatu, kuma karatu na gaske, ba karatu na a ce kayi karatu ko karatu na cacan baki ba, ilimi na gaske. Ko yau ba a ji maganarka ba, ko bayan ranka sai Allah ya sa wasu sun ji maganarka. Allah muke roƙa ya dace da mu ga dukkan alkhairi. Ai hakuri na tsawaita mana. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin. Allahumma ansur man nasara ad-din. Allahumma li kalimatil ummati ala haqqi ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ولعلمائنا ولمن سبقنا بالإيمان يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.